Bayan tafiyarka, bayan tafiyarka, wanda suka kasance kana tunatar da su za su yi rashinka, ko dai ka kasance kana ce musu ku kaɗaita Allah wajen bauta, ko kana tunatar da su bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai kana tunatar da su yin sallah akan lokacinta da yi musu nasiha a ɓoye, ko kana ce musu ku riƙe gaskiya, ku so juna dan Allah, ko idan ka haɗu da su kana sakar musu fuska da walwala. Kai dai kai ƙoƙari kai aikin da al'umma za su amfani da shi a cikin wannan rayuwar kafin tafiyarka, ka rayu da farar zuciya, rayuwa mai kyau da kuma kyakkyawan niyya a dukkanin ayyukanka. Ka sani matsayinka a wannan duniya bai wuce matafiyi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.